Rayyan ai da yanzu gurin ka haba da Allah wallahi kuma da Allah ka gani ni kuma na ga dan samu gurin na dan shi gaskiya ne kace kana shin iska dama wani abu nake so in tambaye ka to na kwana biyu a bas ne ya rami haki na kandila kuma yan tambaye sai to ba abin da ya dame sa kuma yasa na kai aminin sa ne yanzu in tambaye ka to me yake damun sa su fa lamarin sun nan sai a hankali ka san duk abin da kace sai a hankali sai dai ka zuba ido kenan gaskiya ne shi Abbas wato yana son fati ka dai san fati to ita yake so muguwar so yake mata ita kuma wanda take so shi so ya sa a mafarki yake a yau idan ya zo na idan zai baka labari kam labarinsa akan soyayya ce amma kuma a mafarki saboda shi ne lamari na ma da shi ne na fara tunanin ko wata ce ta jefe shi kazan akwai jifan aljanu mai sa mutum ya dinga wasu abubuwa gaskiya ne to na ba shi shawari shi ma yaƙi sannan kuma shi karan kanshi a batsin baya sauraron mutane saboda shi ya riga ya nisa a soyayya Malam Rayyanu, mu gaisa sarkin tunani. Bismillahirrahmanirrahim. Rayyan, duk wannan tunanin da kake, duk na san a dalilin mu. Na san da cewar kullum kana cikin fushi da mu. Kuma duk wannan tunanin na san kawai kana yi ne saboda mu ko in ce saboda ni akan ka bani shawarwari iri na kibi. Akan kuma na ce babu wacce nake so sai Laila wacce nake ganin ta a mafarki. Shi yasa kullun ka zauna a can ka zauna a nan kana cikin damuwa kana cikin tunani. Wanda kuma ni idan na bi wannan shawara taka ko kuma in ce wannan abin da kake gaya min ni ne zan shiga cikin wannan damuwar da kake tunani. To labari ne da ni sabo wanda kuma yana ɗaya daga cikin ko in ce sallama ma nake so zan maka a yanzu. Domin wannan Lailar da nake so na gano inda take. Domin Laila tana a ƙauyen Garu ne. A can take kuma ita ma yanda nake son ta haka take so na tana can ita ma babu wanda take so sai ni da take gani na a mafarki. Ba mu taɓa ganin juna ba ido da ido. Ba mu taɓa gani ba. Amma kuma Allah ya riga ya haɗa soyayyar mu a cikin mafarki kuma haka Allah ya ƙaddara a haka za mu yi aure muna ji muna gani domin kamar da ka sani ba wata nake so sai ita kuma ni ba zan so wata ba sai ita kuma ita ma a ranta haka don haka yanzu haka ina kan shirye-shirye ne da zan kama hanya in tafi wancan gari na Garu ba don komai ba don in je in gana da Laila in gana da iyayen Laila a sa mana rana a yi aurenmu wannan shine ma dalilin da ya sa na zo amma banda haka kai kanka ka san yanda na san kana fushi da ni yanda na san kullum kana ranka ɓace ki da ni babu abin da zai sa in kamo hanya in zo har nan inda kake in zo in same ka domin na san kana nan gurin kana huta in dai baka cikin gida to tabbas na san kana nan gurin kana huta to ka ji labari mai daɗi ita Lailan a ƙauyen Garu take a garin Garu take yanzu nan bawa ne ya gaya min me abin al'ajabi yaran nan ce tunanin da nake akan ka da kai da Lailan da take zuwa mafarkin duk mahaukata ne to wai kai ko da ke wannan zantuntukan naka bai kamata kuma raina ya ci gaba da ɓaci da su ba saboda ka jima kana gaya min su kana gaya min hakan raina yana ɓaci amma yanzu ya kamata a ce in sauko in dinga jinka tunda ni dai tafiya ce ba zan fasa ba abin da yasa na zo na maka sallama saboda kada a wayi gari saboda dama ga kallon da kuke mu kawai a wayi gari ku ji na kama hanya na tafi ai ta nema na a cikin garin nan ina wane ya shiga addini shiru ba ni ba labari nan ma ku daɗa zuwa ka je ka daɗa shirga wata ƙaryar ka ce wannan wacce nake gani a mafarki ta sace ni ko kuma makamancin haka dan na san komai zaka aika shi yasa na zo na maka sallama kuma ba kai kaɗai ba ina kewaya duk wanda na da ina gaya masa to fa ni zan tafi ga Laila ce da Laila tana ƙauyen Garu ni dai abin da nake so fatan alkhairi nake so ina jin ka gun Laila zahiri ita Laila tana ƙauyen Garu tana ƙauyen Garu kuma bawa shi igaya mu to Allah ubangiji ya bada sa Allah kiyaye amin
yau to kaga yau na ji daɗin magana ka da kace Allah ya kiyaye hanya. Wallahi ni ne na zo bawa, kuma bawa wannan tafiyar ce ta taso, tafiya ta zuwa garin Garu domin in je in gana da Laila. To amma shawarar da na yanke ko in ce tunanin da na yi, sai na ga bari in ƙara waiwayarka in zo in same ka, sai in san idan na shiga wannan gari na Garu ina zan fara dubawa, ina ne daidai inda zan nemi Laila. Shi ne ce bari in zo in same ka. Ai kana zuwa garin kana cewa Laila, kowa ma ya santa, musamman ma ka ce Lailan Yarima. Kowa ya santa. Lailan Yarima kuma? Lailan. Wane ne kuma Yarima? Yarima shi dan sarkin garin ne, shi ne yake santa, kuma babban dan daba ne, kuma yana matukar kishi a kanta, don bai ɗauki kuma kisa a bakin komai ba. Gaza La taimake Yarima. Gaza so nake lallai yarinyar nan a duba Gaza. Ta Yarima. Shin a kafgar nan Eh. wa yake ɗauke hankalin Laila? Yarima. Gaza Yarinyan nan ba wanda yake ɗauke mata hankali a garin nan. Kai kadai take so. Yarima. shi yasa nake ji da kai Gaza. Muna garin nan babu wani ɗa namiji da zai zo wajen yarinyan nan ba mu kai shi layira ba. Da a ce akwai wanda yake kula ta da dole mu san shi. Gaza Laila Gaza, mu tafi a hankali Gaza, mu tafi daya bayan daya Gaza, mu duba mu gani idan da wanda zai kula ta Gaza. Mu tafi Kada ku yi mai komai Gaza, ku Ta me- bashi ni zan yanke mai hukunci Gaza. ba da ma mai A wasa ba. hankali Gaza.
kada ku leka gaza ku tsaya anan gaza sunkuya ba san menene da ka faɗa Yarima fa ya fara hukunci ba kan yarinyar nan kace mai gaza kace mai cewa ne Allah ya baka ita to da anan kai tafiya kana da nan matsunan gaza Yarima gaza shi yasa nake son ka gaza Allah ya biya Yarima shi yasa nake son ka gaza kaga Laila mai soyayya hankali faɗi ka ƙara idan ka a buɗe kunduwarka a tsaye insha Allah a wannan satin zaki gamu da wanda kike yin mafarki da shi dan Allah ya da wiyo kuma ya aure ce Allah ya da kai Allah ya sa na baka fili a sama kai dinni ni kadai kai kadai ka ai kwana ji daɗi sosai gaza Yarima wane ne wannan gaza ai wannan yaron ne da muke nema dan unguwar gabas shine gaza shine Yarima gaza wannan yaron gaza so nake ku kamo min shi gaza ta Yarima ne mun shi yanka shi gaza Yarima ka san menene yaron tsire girman Allah mutuwar yaron nan a hannuna take sai na kashe shi wannan hukunci na ne gaza a Yarima hukunci na ne wannan Yarima kana ji gaza ka dinga ban mun mutuwa in kashe na kashewa Yarima gaza ka gani gaza wannan gaza shi na yanka shi gaza wannan yaran da dukkan alamu shi yake dauke mata hankali gaza karka ji komai Yarima ni ma kaga sauri nake in karasa gida saboda ina so in kai na katin ɗazun na fito gaskiya dai ya dace kuma a gaishe mun da umma ko to shikenan Yarima ya kare Yarima sai mun farke Farmai gaza kuka bar shi ya gudu kuna me na gane shi dan unguwar gabas ne ka gane shi kace ka gane shi na gane shi Yarima to yau din nan ba sai gobe ba a kawo muni shi kar ka samu damuwa Yarima an gama aikin ka kada wanda ya sa mai karfe so nake gudan ne Yarima da hannun nan nawa nake so in yanka shi an gama mu je unguwar gabas mu je mana ku dakata rike mun nan kada wanda ya biyo ni kada ku sake ku biyo ni ku je
ka ji matsalar ka yarima kenan. Ka ji matsalar yarima. Jin da ga yarin yake ne gaba ɗaya ma har su me yake. Ai da shi matsalar sa kenan yarima amma kawai mu juya mu sai zai sami wasan ba. Laila, na san da cewar na muke alkawarin ba zan sake rike makami ba, sai kuma gashi na kasa cika muke alkawari. Laila, ya haƙuri kasancewar duk garin nan ke kaɗai ce kike iya sarrafa zuciyata. Laila, Na sani, amma ka sani har yanzu baka samu gurbi a cikin zuciyata ba. Ina mai baka shawara. Ka guji aikata ta'addanci da zalunci domin babu kyau ko a addini. To amma bawa ai kamar yadda ka gaya min a baya ka ce min Laila babu wanda take so sai ni. Amma ya aka yi haka yanzu kuma labarin ya canza. A'a, ita ba son sa take ba, amma shi yake son ta. Ta ko kaɗan ba ta son sa, kai ta. amincin Allah ya tabbata a gare ki Laila. Barka da zuwa yake tauraruwar da kike haskaka wannan karkara tamu. Yarimanki ne Laila. Gaskiya yau ta kasance rana ta musamman Laila, saboda yau ce rana ta farko da kika kalle ni kika yi murmushi na ga kyawawan haƙoran nan naki Laila. Ka san me yasa nake dariya? A'a. Saboda ka kira kanka Yarima. Kuma duk inda aka samu Yarima to akwai sarki. Ka gane ko? Na gode. Babana ne Laila. Babana ne ma sarkin Laila. Laila. Idan na fuskanta, ita tana sona ne kawai kamar yadda take gani na a mafarki. Sannan shi kuma yana santa, amma ita ba ta son shi. Ya aka yi labarin ya zo daidai? Komai ya aka yake zuwa daidai da irin na rayuwata. Gashi a nan, Fati tana mutuwar sona, amma ba na son ta kasancewar wacce nake so Laila ce kuma a mafarki kawai nake ganinta. Sai dai ta fata kasance 'yar daba ba. Amma ita ma Laila gashi a can, wani yana santa, wanda yake santa kuma ya kasance ɗan daba ne. Lallai ina cikin haɗari, amma ba zan iya jurewa ba, domin Laila ai ita ce rayuwata, domin Laila ita ce komai nawa. Lallai ne duk rintsi, duk wahala, ko da za a yi yaƙi, akan Laila zan iya zama jarumi, zan kuma durfafi wannan garin. Kowace iriyar wahala, kowanne irin yaƙi, ko da za a yi yaƙi a zub da jini, a tara kogi na jini, in dai akan Laila ne na shirya. Zan kama hanya kuma zan yi wannan tafiyar, ko da kuwa bai sani ba, kuma zan tafi, kuma bi izinillahi da ikon Allah da yardar Allah ni zan samu Laila kuma zan aure Laila, ko da kuwa waɗanne irin dakaru ne ke tare da ita. Bawa sai an jima. Ina san ki, ina san ki, da ƙaunar ki kullum nake kwana.
ƙaunar ki kullum nake tashi. Ina zan ganki ne Laila, ina zan ganki ne Laila, ina kika je neman ki nake ban ganki ba. Ma'auya. Na'am. Salman. Ya daga ganka da abu haka ko tafiya ce ka tashi? Wallahi, wai zan je garin su Laila ne. Laila. Lailan da kake gani a mafarki? Lailan dai da nake ganin ta a mafarki, muke soyayya a mafarki, ake ta magana akai. Yanzu gurin ta zan je. Ka san tana a garin Garu ne. Haka labari ya zo min. Haka ne. To yanzu dai tafiyar ta tashi. Zan kama hanya kuma zan tafi, shine ma dalilin da yasa kaga na fito da wurwuri, saboda tafiyar da take gabana Allah ya yi yawa da ita. Gaskiya to ya na ganka da buwa haka da kaya ko ba kwana ɗaya zaka yi bane, ba yanzu zaka dawo bane ba? Ai babu ranar dawowa ta. Kasancewar shi dan adam sai yana da rai yake dan adam, amma fa daga lokacin da aka ci ba shi da rai to sunansa ya canza daga dan adam sai dai kuma a ce gawa. Haka zalika idan da wannan Lailar da kuke ji shine nake mutum, amma fa duk lokacin da aka ce a rayuwata babu wannan Lailar to ni ma fa sai dai a kira ni da wancan suna dan na zama gawa. Don haka tafiya ce a gaban nan nawa, ina tayo mutane sallama ma, to ban san kai ne dai gaskiya ina jin baka san da tafiyar ba, amma su Rayyan su mutan gidan da kowa na riga na yi musu. Ma'auya sauri nake barin karasa ko yauwa sai jim. Yawwa, kuna ji na? Ina jin ka yawa. Abin da yasa na hada ku a nan wajen, ina so ku bude kunnuwanku sosai. An gawa mai martaba. Saurari abin da zan faɗa. Muna jin ka. Zan muku bayani saboda kun san garin nan yanzu mu ne da mulki. Ni ne nan da mulki yanzu anan tunda ma'aifinmu ya rasu. Ni ne akan kujerarsa. Wannan aka yi kenan martaba. Yawwa. Kar ku raga wa kowa a garin nan. Abinda ma yasa na dinka muku wannan kayan kenan, kaga na dinka muku su kala daya, kowa ya ganku ya gane ku. Gaskiya ne. Kana ji na? Kar ka samu matsala. Kai ma kana saurara ta ko? Yawwa, kar a raga wa kowa a garin nan. Mu ne da mulki a garin nan, he abinda muka faɗa shi za a yi. Abinda muka ce a yi shi za a yi, abinda muka ce kar a yi shi ba za a yi shi ba. Kar ka da mai martaba. Babu ba yaro. Yawwa, wannan kanina ne. Duk abin da yake so a garin nan ya masa za a yi. Saboda haka duk wanda ya taba ku ku taba shi. Ba ka da matsala mai martaba. Kuma duk wanda ya kawo karan ku nan fadan nan yazo ya kawo min karan ku nan, wallahi sai na ci mutuncin sa. Ka ji na ga maka. Kawai ku yi abin da na sa ku. Wannan aiki an yi an gama. Wannan makaman kaga wannan kai rike wannan. Kada ka raga wa kowa fa. Rike kai rike wannan. Kowa dai na bashi makamansa. Ina raguwar suke? Wallahi sun nan fita jeji ne amma suna nan dawowa. To, shi sarkin gida na gaya masa na ce kera min wa'ansu barandami kala-kala. Ya kawo min su ma suna zuwa a basu kowa ya rike nasa. Ina so garin nan fa kowa ya zama akwai karfe a hannunsa. Kar ka samu. Ka ji ko baka ji ba?
an gama wannan to ba magana tausayi fa an gama ni ne sarki kar ku damu to sai abin da nace ayi shi za a yi kawai ku je wannan kanina ne ku kula min da shi sosai ba ka da matsala yamma marga yawwa na gode yayana da irin kulawa da wannan soyayyar da kake nuna mun yayana. Na gode yayana, ka ce mu shiga garin nan mu taka kowa mu yi abin da ranmu yake so kenan. Duk wanda ya mana a ƙofar gidansu a gaban babarsa za mu danne shi mu yanka. Yarima, kar ka samu damuwa. Za mu ba kulawa yadda ya kamata. 100%. Ƙwarai kuwa, kar ka damu. Ai ni kai ba daga yau ba ma na fara baka tsaro. Kai ƙanina ne, dole a garin nan in baka tsaro fiye da kaina ma. Duk ku bi bayansa ku taka masa baya. Duk wanda ya muku asku tas kuma kar ka damu sarki marga. Yawwa. Wannan kula da ku yanda ya kamata. Wannan na ganta tsohuwa ce bari rike ta anan in sarkin kira ya kawo wancin sababbin in karbo ta mai kyau in bashi wannan je saki kai hota. Kar ka samu damuwa sarki marga. Yawwa. Kar fa amanta fa a kula min da kanina. Baka da matsala. Sarki marga. Allah ya ƙara lafiya. Allah ya ƙara lafiya. Allah ya ƙara lafiya. Yawwa. Za mu shiga ne. Wannan naga ba kaifi sai sarkin kira ma ya zo ya je ya dan kaifo min ita ma. Yawwa. Assalamu alaikum. Alaikum assalam. Gari barka da. Yawwa barka da zuwa. Lafiya lau baba. Ya gida ayyuka. Alhamdulillah. Ya yara kuma. Lafiya lau wallahi. Ya muka je da hakurin mulki. Alhamdulillah muna nan kan masarauta muna nan kan kujera daram dai. Sanu. Dama na yi niyan same ka a gida Allah kuma ya haɗan da kai anan. To. Yawwa a matsayina na mai shekaru wanda na ga da na ga yanzu na zo in maka bayani. In ma nasiha daga kai har mutanenka. Ko ka ɗauka ko kar ka ɗauka zan maka nasiha don mahaifinka ba mu haka da shi ba. Mun zanna da shi lafiya kuma mun ji daɗin mulkinsa. Ubangiji Allah kuma ya sa ya rasu yanzu yana gidan aljanna. Amin. To abin da zan gaya maka ta'addanci ba abun yi bane. Ka ɗau makami ka ba wancan ka ba wancan ka ba wancan kana mai gari. Yanzu kai ba zan iya cewa da kai dan ta'adda ba saboda mulkin da Allah ya baka. Amma ba abun yi bane. Saboda haka na zo maka nasiha ka lura da lamarin duniya ka gyara halaye su zama na gari. Yanzu wanda suka yi ta'addanci da can suna ina yanzu sun shuɗe sai dai tarihi. To saboda haka abin da zan gaya maka ni dai na matsayina na abokin mahaifinka dole ne ko yana raye ko ba ya raye in zo in gaya maka gaskiya. Amma fa in ka yadda in ko baka yadda ba to shikenan. To ka gama baba an gama bayanin ne? An gama. To ka'ida wannan shawarar da ka kawo ta bata karɓu ba. To sabida bayan da za a zo a samu mai gari akan hanya a zo a kawo korafi. In korafi fada ake zuwa a kawo korafi. To saboda haka wannan shawarar da ka kawo bata karɓu ba. To ba abin da zan ce Allah ne kamu zamani. Allah ya kawo mu zamani wanda yake yanzu yau kai mai shekaru wai baka isa ka gaya dan zamani kar kai kaza yadda ba. A'a in ka gaya masa haka tamfar ka dana maruta ne. To Allah ne ya riga kamu amma dai duk da haka dole in faɗa maka in maka nasiha in gaya maka yadda muka zanna da mahaifinka lafiya. Ba kuma ni kaɗai ba duk garin nan yabonsa ake yi. Kaga dai baya duniya. To saboda haka abinda nake so da kai ka gyara halayenka domin kai ma a yabe ka in ka mutu a ce Allah kai ka gidan aljanna dan za a iya fara. Bugu da ƙari a cikin bayani na nasiha. Ina shaida maka ba daidai bane kuna tara matasa kuna ɗaukan makamai kuna ba su a cikin garin nan suna ta'addanci. Haba baba ya kace ba maganan nan baba. Baba tsaro nake ba wa kanina. Ba wai ta ne a je a shiga gari a sara kuwa ba tsaro nake ba wa kanina duk wanda ya taba shi nace su taba shi. To magana da nke maka nan ba tsaro kake bashi ba tsoro kake bashi. Kanmu muke ba wa tsaro da kannan mu da yaran mu. Ba tsaro kuke bayo kanku ba tsoro kuke bayo kanku. A'a baba wannan tsaro muke ba. Wallahi tsoro kuke bayo kanku. Dan hukuma za ta bar ku ba. Da kanina saboda wannan kanin nawa da aka tsoro kuke bayo kanku. Wannan kanin nawa shi kadai ne nake da shi a duniya ana.
dole in ba shi tsaro in ba wa kaina tsaro. Ka ba kanka tsoro ka ba shi tsoro. Kurin magana kenan. Yagwa ni kan nasihar da zan maka kenan in ka ɗauka to in baka ɗauka ba to ni kan kaga tafiya ta. ina zan ganki ne Laila, ina zan ganki ne Laila, ina kika je neman ki nake. Salamu alaikum. Ban ganki ba, na duba ko ina. Ya himma. Alhamdulillah ya hanya. Masha Allah. Da Allah tambaya nake. Allah ya sa na sai. Ni bako ne zan je ƙauyen Garu. To tun da safare na taho dai nake ta tafiya na tambayi mutane da dama sai wani yake ce min ai ina dan yin gaba kaɗan na zo shi garin Garu. Ai alhamdulillah. Ai zan cewa kamar garin Garu dai nan gaba ne kaɗan kuma an ce ka zo tun nan cikin garin ne. Masha Allah. Dan dan garin ne ma. To da Allah tun da kai dan garin ne akwai wata baiwar Allah a garin, wata yarinya kyakkyawa haka tana da ɗan haske sunanta Laila. Malam kenan. Wannan kwatancen da aka ai ba kowa ne zai gane ba, so da gari da mutane da yawa kuma akwai suna da yawa. Lailan nan ba ita kadai muke da ita ba a wannan gari, kuma da su da yawa, su ban san wace kake nufi ba. To haka ne gaskiya. Ita dai wannan Lailar tana da kyau dai haka gaskiya, kyakkyawa ce gaskiya Laila. Wallahi Lailan kyakkyawa ce wallahi. Sun ɗazu ne mutane suna ce min nazo kuma ni sai na ga ban ga wannan din ba, amma ko in jira ka gama aiki muje. To ai dama dan wannan ne kuma tun ina jin ma wannan shine ya rage aikin ma na karasa sai mu godiya nake ai ni ina na to shikenan karasa din sai in wannan din ko ba da mu yau to na gode. Baban Lela ba. Baban Lela, huta, sassaka. Ce baba ana ta nan ana dan shan iska kenan. An dan samu kamar kenan. Dawa baba za mu dan nan bayan kuma sai ga ka muka ce to bari mu tsaya mu ɗebi tabarraki. Ya mutanen gidan namu, ya iyayen namu sai baba to da Allah baban an je gida a cewa Laila Yarima da jama'arsa suna miko gaisuwa. Za mu dan je dan nan kasa ne a gaya mata tana gida muna mata yaki. Wannan haka ne Yarima. Huta yan daren ta yake zo. Huta tso. Baba mu za mu ta za mu je mu dan muna miko gaisuwa. Huta Yarima. Da kai ma baba. Huta. Ubangiji Allah ya shirya zamani haka Allah ya kama zamani haka Allah ya kama zamani ƴaƴan nan namu da jikokin nan namu Allah ka shirye su Allah ka sa su a hanya Ubangiji Allah ka sa su a hanya Allah ka shirye su inna lillahi wa inna ilaihi raji'un abu ya kai intaha lamar ya lalace lamar ya baci kamar dai yadda na gama Lila suna da yawa a wannan garin amma ban san wace Lila kake nufi amma idan muka sai garin in ka tambaya to insha Allah zaka dace zaka sami wacce kake nema a garin to amma ina mutukar mamaki dan akwai wata Lila da hakkisa ake akanta kisa to amma ita ko Lailan da ake kisa akanta a garin nan wace iriyar Laila ce kai ba za ta zama Laila ta ba domin gaskiya Laila ta mace ce nutsatsiya mai kirki kuma mai hankali
mai da'a, amma gaskiya ba ita bace ba gaskiya Lailan ni da nake nufi. Ina dai mai baka shawara kamar yadda in gaya maka an kokarin sanar da kai tunda kai bako ne a wannan gari, to ka san irin wanda zaka tambaya idan ka shiga cikin gari. Babu damuwa insha Allah, na kuma gode da wannan shawara ta. Ki yarda da ni, so mana Laila, wallahi na san ki, kullum tunaninki nake, ina zan ganki ne Laila. Nan idan ka miƙe wannan layin shine har cikin gari, nan duk garin ne, nan shine asalin garin Garu. Wannan bishiyar da kake gani mai garin na yanzu yana ma zama a gindinta, dan sau da yawa ika raba matasa makamai ma a gindin wannan bishiyar. Makamai? Wannan irin mai gari ne? Kamar yadda an gaya maka, ka kiyaye wanda zaka tambaya. Wannan suna Laila a wannan gari na Garu. Su da mutanen garin nan ba su da kirki. Na fuskanta. Tun daga kan mai gari zuwa jama'arsa ba su da kirki. Duba da kai bako ne a garin nan, shi yasa ni nake gaya ma gaskiya. Ni kaina a wannan garin na san waɗannan masu suna. To amma wannan shawarar ita ce wadda zan baka. In ka bi ta za ka zauna lafiya. Ka san waɗanda za ka tambaya. Na fuskanta. Laila. Idan na fahimci bayananka, duk wanda na gani ba kowa zan tambaya in ce na zo neman Laila ba, sai na duba mutum wanda na san yana da kamala kamar dai kai haka, wanda na san yana da kirki, wanda ba zai cutar da ni ba saboda gudun matsaloli. Wannan ko shakka kai. Ina zan ganki ne Laila. Salamu alaikum. Wa alaikum salam. Sannunku. Da Allah ni baƙo ne, ni sai na zo garin nan ina neman wata a garin nan. A cikin garin nan aka ce min take, to kuma tun ɗazu da na shigo na yi ta nema ban same ta ba, sai wani ya kwatanto min nan gurin ya ɗora ni akan hanya, ce in shigo cikin gari. Na shigo cikin garin, to shine nake tambayar wata sunanta Laila. Ka ce me? Ka ji bayani ma. Leme? Ka ce me? Sunanta Laila. Me ya haɗin ka da Laila da kake neman Laila? To ita dai Lailan na jima ina ganin ta a mafarki. A takaice dai ita Lailan masoyiyata ce. Laila din ina son ta ne, tana so na, kuma muna soyayya, muna son junanmu. To kuma na san a garin nan take, to shine na zo domin inda wannan da Allah a nuna min ita, saboda wallahi masoyiya ta ce. Ku danne mun shi yaga. Ina yi muku albishir da Dr. Sharu Abba mai bindiga, wanda ya saba ba da magunguna, wanda yake zuwa gari domin ya taimaka wa al'umma da magunguna irin wanda suka shafi shafin jinnu ko kuma aljanu ko maganin maza ko magani na mata ko kuma wani ciwo da aka rasa gane kansa, saboda mutane sukan je asibitoci su ta kashe kuɗi ba tare da an samu biyan bukata ba. Wani lokaci su kuma suna da damar da Allah ya hore musu ilimi na magunguna na Islamic, waɗanda suke taimakawa mutane da irin waɗannan magunguna domin su kyautata wa mutane a samu waraka, kuma Allah na ba da lafiya cikin ikon Allah, domin Allah bai halicci dukkan wata cuta ba sai da ya fara halittar maganinta. Ku bibiyi wannan bawan Allah, wato Dr. Sharu Abba mai bindiga, a wannan lamba. Sannan kuma waɗanda ba a garin nan suke ba ko a wata ƙasar, zai tura musu magani a duk inda suke domin taimakawa al'umma da bayan Allah da suke cikin wata lalura a faɗin duniya.